Sana'ar waina sana'a ce da take da tsohon tarihi, kuma sana'a ce da aka san mata da yinta musamman a ƙasar Hausa. Sai dai lokaci mai tafiya da zamani ya sanya wasu daga cikin maza sun ara sun yafa, inda suka kasance sun bi sahun matan domin gudanar da sana'ar soyawa da sayar da waina. Yahaya Ibrahim, wanda aka fi saninsa da iya mai waina, wani matashi ne da yake sana'ar sayar da waina, ya ce ya kama wannan sana'a ne domin taimakon kansa da 'yan uwansa. Zan miƙe in nemi abin da ya kamata in taimaki kaina, kuma in taimaki 'yan uwa da akwai arzika da 'ya'yana da ƙanne da marayu, dan na da marayu. So duk da haka ban gaza ba, kaga ana waina, kuma wanda suke hidimar wainan nan karanci tun daga wanke shinkafa da haɗo komai da komai akwai mutum 8 mata. To kaga idan aka sake aka ce za a zauna a zuba ido, to ƙarshe wankin hula sai ya kai mutane dare. Kuma ina so in ja hankalin matasa da a dinga yin haƙuri a yarda da ƙaramar sana'a. Ita ƙaramar sana'a idan Allah ya sa mata albarka, yau da gobe wata ran sai ka ji an ce ai ka zama wani. Duba da kasancewarsa na namiji da ya kama wannan sana'ar, ya ce a wasu lokutan raunin da mata ke da shi ya sa ya rungumi wannan sana'a. Abin da ya sa su matan idan aka ba su aikin suna da kiyalis, ba za su tsaya su yi abin da ya kamata ba. Kuma neman kuɗi za ka yi bil haƙi da gaskiya, tamkar ibada za ka yi, ka tafi sallah. Idan ka yi alwala, in ka tafi masallaci me za ka yi? Sai ka nutsu ka yi sallah. To dole idan za ka nemi kuɗi ka tsaya ka nutsu ka jajirce. Shi ne gaskiyar lamari, ba wai ka zauna kana da kulku ba zai yi ba. Daga lokacin da na fara sana'an nan zuwa yau, ne wa Allah godiya. Alhamdulillah, na samu ci gaba da yawa. Kuma wasu ma sun samu a gurina sun amfana. Kaga dai akwai matan da muka aiki da su sun yi aure, kuma ƙarshe da suka yi auren nan su ma mazansu sun amince su yi sana'o'in a cikin gida. Kaga an ci gaba. Sannan sauran mutanen da suke min ayyuka kullum kansu abin da suke samu yana taimakawa gidansu da kuma 'ya'yansu. So duk wanda zai kasuwanci ka ɗaura ɗamara, akwai riba akwai faɗuwa, akwai nasara akwai rashin nasara. Idan aka tsaya a haka to za a cimma ka'ida, kuma inda ake so a je za a je. Amma muddin ka ce wai za ka ci riba kullum ba za ka faɗi ba, to wannan ba gaskiya bane, kuma wannan ba ɗan adam bane ba.